ana tanadin makami ne saboda makiyi amma yanzu adana ta ake yi saboda munafikin makutanci kai musuli gada wando ka suturta shi amma yana samun dama amanar ka zai ci shin waziri ka manta ne akwai gata da baba mai mangoro bai masa bane amma sai dai masa butulci ba mu manta da zaben fudda gwani ba nashi a gidan uban komanda aka yi saboda karamci amma shi ya gaba gurin tumbuke in yaku saboda butulci kayya babu abin da ya bambanta fuskar shi da zuciyar shi gashi ga naci kai to a gwamnatin shi ne aka tafke commissioner shi aka daura masa ankwa saboda miliyan 2 babu yanci ya zama tamkar dodo daga mataimakin shi har commissioner shi tsoron shi suke ji kaji kaskanci waziri sai da muka fada maka ba a wayon dan ku nama amma ka kiji a zaben fudda gwani ne shugaban kasa delegate da sha uku ne ba su zabe ka ba in ce dai ka ji waziri kana samun nasarar zabe ya muruta ke baka fuska sai ya zago mu kamar ana cire masa autar hanji idan kana son alkhairin Ndubarkam to ka zagi wazirin Adamawa kuma ya danji haya a watar wayar ka ce har kwangila yake bayarwa idan da ya ji an yi walƙiya mun ganka Ndubarkam mun yi dan mana da ikon Allah za mu yi gwaji da kai a 2023 wannan kadan daga cikin zance dan baki kenan sarauki mai keshin Adamawa.